الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. فليحذر الله dit qu'ils se méfient. Qu'ils se méfient. الذين يخالفون عن أمره, ceux qui ne respectent pas ses ordres, les ordres du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Ceux qui ne respectent pas les ordres, ceux qui n'exécutent pas les enseignements, les ordres qu'il a donnés. C'est Allah même qui parle comme ça. Que ceux qui ne veulent pas exécuter les ordres, les enseignements que le prophète a donnés, qu'ils se méfient de ne pas faire quoi? An tusibahum fitna. Qu'un malheur ne tombe sur eux. Malheur, la mort, la malédiction. Que la malédiction ne tombe sur eux. Aw yusibahum adhabun alim. Ou bien un châtiment ardent ne vienne les frapper. Voilà ce que eux, les premiers savants, les salafs, ils ont peur quand on dit que ça, c'est la sunna du prophète, l'enseignement du prophète, les ordres du prophète. Ils veulent coûte que coûte suivre cela pour ne pas tomber dans l'erreur. Mes chers frères en islam, alors, à nous de pouvoir comprendre que la sunna du prophète sallallahu alayhi wa sallam, c'est une obligation. C'est une obligation. On ne pourra jamais comprendre le Saint-Coran si le prophète sallallahu alayhi wa sallam n'a pas fait des explications. Et ces explications ont été rapportées vers nous par les Sahaba. Et c'est ce que nous avons comme hadith. Quand on te dit que ce hadith est rapporté par un Sahaba, c'est un hadith authentique, tu n'as pas que de exécuter les ordres qui s'y contiennent. Mes chers frères en islam, quant à ceux qui disent que le Saint-Coran, ce qu'il contient, c'est suffisant, on n'a pas besoin de la sunna, on n'a pas besoin de la sunna. La sunna est venue expliquer le Saint-Coran. Parce que le prophète a dit, Allah m'a fait don du livre et de son exemple. C'est ce que le prophète a dit. Allah m'a fait don du Saint-Coran et de son exemple, c'est-à-dire et de ce qu'il l'explique. Ce qu'il explique ici, c'est la sunna du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Il y a quelque chose qui s'est passé avec un grand sahaba. Le sahaba, c'est un sahaba qui est connu. Ce que je viens de dire se trouve dans le Al-Musnad Ahmad, Al-Bukhari wa Muslim. Que un grand sahaba, que tout le monde le connaît, il s'appelle Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud, il a prononcé un prêche et a maudit les femmes qui changent la créature de Allah à travers les dents, à travers les cheveux qu'ils ont sur les cheveux là, les yeux, ainsi de suite. Vous savez ce que les femmes font actuellement. Alors le prophète sallallahu alayhi wa sallam a parlé de ça. La'ana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam al-wasila wal-mustawsila wal-namisa wal-mutanamisa wal-washima jusqu'à la fin de ce hadith. Parmi ce que le prophète a maudit, les femmes qui mettent de l'espace dans leurs dents, alors que Allah les a créées autrement, eux ils cherchent des choses, ils mettent pour mettre d'intervalles dans leurs dents. Tout ceci pour s'embellir.
D'autres, c'est effacer des cheveux de leur figure, ainsi de suite, ainsi de suite. Alors le prophète a maudit cela. Et un jour, Abdullah ibn Mas'ud est en train de prêcher, il a dit là, il est en train de parler de ça. Et il y a une femme qui est très intelligente. On est parti lui dire que c'est comme ça que Ibn Mas'ud est en train de maudire les femmes parce qu'elles sont en train d'arranger leur figure pour leur mari. La femme est venue voir Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud, j'ai appris que tu es en train de maudire les gens, surtout les femmes qui sont en train de s'embellir. Et Ibn Mas'ud a dit, non, c'est pas moi qui les a maudits, mais c'est le prophète sallallahu alayhi wa sallam qui les a maudits dans un de ses hadiths, où il a dit, Allah a maudit, celle-ci. Ceux qui changent le physionomie que Allah les a fait. Et la femme dit que moi je connais le Saint-Coran dès le bas âge. J'ai lu du début du Saint-Coran jusqu'à la fin. Je n'ai pas vu l'endroit où tu as dit que le prophète ou bien Allah a maudit ces gens-là. Montre-moi là où Allah a maudit. Et Ibn Mas'ud dit, si réellement tu as lu le Saint-Coran, comme tu le dis, du début jusqu'à la fin, tu connais le Saint-Coran du début jusqu'à la fin, tu verras ce que j'ai dit, tu verras ça tout de suite. Et Ibn Mas'ud lui demande, est-ce que tu as lu là où Allah a dit, وَمَا أَتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. Elle dit oui, j'ai lu. وَمَا أَتَاكُمُ الرَّسُولُ, ce que le prophète vous a amené, فَخُذُوهُ, prenez-le. وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ, ce qu'il vous a interdit de faire, فَانْتَهُوا, interdisez-vous, ne le faites pas. Alors le prophète a dit, ne faites pas ça, ne faites pas ça, ne faites pas ça. Et le Coran a dit, ce que le prophète a dit de ne pas faire, tu ne dois pas le faire. Et la femme a dit, j'accepte à partir de maintenant. C'est vrai, j'ai lu, mais je n'ai pas compris. Cela veut dire que pour mieux comprendre le Saint-Coran, il faut revenir à la sunna du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mes chers frères en islam, ainsi, nous devons connaître notre religion. On ne peut pas imaginer les choses et parler au nom de Allah. Par imagination. Non. La religion, c'est pour Allah. Le prophète envoyé pour la religion, c'est le prophète Mohammed. Sallallahu alayhi wa sallam. On n'a pas le droit de parler au nom de Allah ou bien au nom du prophète pour dire que ceci sans avoir des preuves. Mes chers frères en islam, que Allah nous dirige sur le droit chemin. Godiya ta tabbata ga Allah. Ubangijin talikai, mai shiryarwa, Ubangijin Allah, muna tabbatar da cewa babu abin da ya kamata mu bauta da gaskiya sai shi kadai ne bai da abokin tarayya. Shi ya aiko zuwa gare mu, shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin ya karantar da mu addini, ya shiryar da mu kan hanya madaidaiciya, ya fahimtar da mu dokokin da Allah ya shimfiɗa a cikin Alƙur'ani. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da iyalansa, abokansa, waɗanda suke rike da sunnansa, da kuma waɗanda suke yaɗa ta. Bayan haka yin uwa musulmai, a kullum, a ko'ina, a kowane lokaci, mu rika jin tsoron Allah. Wallahi mu ji tsoron Allah da gaske. Duk abin da muke yi yau da kullum, mu rika tunawa tsayi wanda za mu yi gaban Allah gobe kiyama. Duk abin da muka yi, Allah ya bincike mu. In kuma a duniya mun kasance masu tsoron Allah, to Allah maɗaukakin sarki zai kawo mana sauƙin rayuwa duniya, gobe kiyama kuma ya samu cikin aljanna. Muna roƙon Allah ya sa zukatanmu ya cika da tsoron Allah. ‘Yan uwa musulmai, muna nan ne akan bayani akan waɗanda suke da'awar cewa wai bai kamata mutum yana tare da Qur'ani ya komo kuma wai yana waiwayen sunna ba. Bai kamata mutum ya damu da hadisi ba. Bai kamata mutum ya saurari maganar sahabbai ba, wanda suka karɓo daga manzon Allah ba, kawai Qur'ani ya ishe shi gaba da baya.
masu irin waɗannan abin nan mutane masu irin waɗannan maganganu, wayansu ɗariku marasa kan gado, wayanda suna faɗa suna magana ne saboda wani dalili nasu na kansu. Ana ba su kuɗaɗe domin su raba kan al'umma annabi. Ana ba su kuɗaɗe domin su sa rikici a cikin al'umma, su sa wato faɗa da tashin hankali a cikin al'umma. Ba haka ba, musulmi cikakken musulmi yaushe za a raba ka da manzon Allah? Yaya za ka yadda ma wani ya raba ka da manzon Allah, ya sa ka ƙin manzon Allah? Domin ƙin sunnan manzon Allah ƙin manzon Allah ne. Yaushe ma hankalinka zai baka? Wanda ya karɓo maka wahayi, ya karɓo maka Qur'ani, ya karɓo maka da bayani, yaushe za ka ware shi ka ce a'a Qur'ani ne kawai? To Qur'anin kai ka kawo makanka. ɗan uwa musulmi, masu irin waɗannan dawa wallahi ba su samun gindin zama a tsakaninmu, sai dai su tafi wurin jahilai waɗanda ba sa karatu, waɗanda ba su san addininsu ba, su ne za su iya gaya musu magana irin haka. In ba haka ba, yaya za ka yi aikin haji in ba ta hanyar sunna yanda annabi ya ce a karantar da kai yi ba? Khuzu anni manasikakum, annabi ya ce ku karbi aikin haji a hannuna, yanda nayi haka za ku yi. Kai kaga annabi ne? Yanda sahabbai suka ga annabi yayi suka rawaito ya zama hadisi. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana yanda zamu yi azumi, lokacin da zamu sha ruwa, lokacin da zamu dau azumi. Shi ya nuna mana zakka, in zakka ne na dabbobi ga wanda za a cire, in zakka ne na kuɗi ga yanda za a cire. Shi ya nuna mana salloli, rakawo'insu, duka Allah ya bar su a dunkule ne cikin Qur'ani. Aqimus salata wa atu zakata. Haka Allah ya tsayar da magana. Walillahi 'alan nasi hajjul bait man istata'a ilayhi sabila. Yana akan mutane zuwa haji ɗakin Allah wanda yake da hanya. To aikin haji ya zamu yi in ba annabi ya karantar ba? Haba indai kai baka da hankali da ka zo kana kokari ka rudi mutane. In dai wai kada mu yi aiki da sunna, to yaya za mu yi addinin musulunci? Yaya za mu yi sallah? Yaya za mu ba da zakka? Yaya za mu yi azumi? Yaya za mu yi haji? Yaya za mu yi aure? Yaya za mu yi makoki? Yaya za mu yi jana'iza? Yaya za mu yi waɗannan abubuwan ba mu bi sunna ba? Ya ku ƴan uwa musulmai, a takaice akwai wata kissa wanda za mu rufe bayani da shi. Abdullahi ibn Mas'udin, Allah ya ƙara masa yadda, sahabi ne babba. Wata rana yana magargadi yana cewa Allah ya tsine wa mata waɗanda suke kankare gashin geransu, waɗanda suke feke haƙoransu, waɗanda suke rarraba tsakanin haƙoransu, waɗanda. Abinda dai mata suke yi yawanci yanzu, a ɗauki wani gashi a haɗa da gashi, alwasila kenan. Duk waɗannan abubuwa annabi ya hana. Sai yana wa'azi yana karantarwa, sai mata suka ji ba su ji daɗi ba, wa'yansu matan fa, wa'yansu sai suka je wurin wata mace tana da sanin Qur'ani, suka ce mata ga sahabi Abdullahi bin Mas'ud yana ta tsine wa mutane, wai nan yi kaza, mu muna yin abu don mu gyara fuskar mu wa mazan mu, ya zo ya ce wai Allah ya tsine, Allah ya tsine, Allah ya tsine. Sai ta tashi, tana da sanin Qur'ani, ta tashi ta zo ta ce kai wani ya kake tsine mana abinda Allah bai tsinewa ba? Sai bawan Allah ga Abdullahi ibn Mas'ud ya ce Allah ya zaki ce Allah bai tsine ba? Ta ce to ni na karanta Qur'ani tun daga farkon sa har ƙarshen sa, na san Qur'ani tun farko har ƙarshe. In dai karatun Qur'ani ni ban ga inda Allah ko manzon Allah suka tsine musu ba. Sai ya ce to ki koma ki duba cikin suratul Hashr aya ta 7. Ki duba inda Allah yake cewa falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibuhum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Ki koma ki duba cikin Qur'ani, wama atakumur rasulu fakhuzuhu wama nahakum anhu fantahu fattaqullaha, har zuwa ƙarshen aya. Allah ya ce abinda manzon Allah ya zo muku da shi ku karba hannu biyu, abinda ya hane ku gabarin sa ku bari. Wannan annabi ya hana.
shin abinda annabi ya hana ka yi ko ka bari? Ta ce ka bari. To abinda Allah ya ce annabi ya hana ka bari, kaman Allah ne ya hana kenan. Ta ce haka nan ne. Ta ce daga yau mun daina. Wannan yana nuna mana cewa kan ka fahimci Qur'ani sai ka fahimci hadisi. Hadisi zai karantar da kai. Saboda haka mu ba mu tare da waɗannan mutane waɗanda suke da'awa wanda take ba ita kan gado, wai kada a bar hadisai, a bar sunna, sai dai a tsaya ga Qur'ani kaɗai. Mun tabbatar su ma da kansu ba za su fahimci Qur'ani ba, sai dai in za su yi fasaran kai wanda yake baya da tushe. Addinin musulunci kuma ba dama ka kawo fassara yanda kake so, sai dai yanda annabi ya fassara kuma sahabbai suka zo mana da shi. Allah ka fahimtar da mu addini, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka raba mu da rubabbun akidu, Allah ka tabbatar da mu akan sunna, ka tabbatar da matasan mu akan sunna. Ubangijin Allah ka raba mu da karkata zuwa ga wani addini ko wata akida. Allah ka sa mu gama duniya lafiya. Kurakuran mu Allah ka yafe mana, wanda muka yi daidai Allah ka sa mana mizani, mara lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, magabatan mu Allah ka ji kansu, randa za mu cika Allah ka sa mu cika da imani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا إليك المصير. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.